Hikayar Laila Majnun kashi na uku ko kuma littafi na uku. Idan ba a manta ba mun tsaya a cikin littafi na biyu mun tsaya a inda Jakada da Majnun suka isa garin da su Laila suke, wanda a sanadiyar faɗa masa cewa sun isa garin su Laila a tsananin farin ciki ya sanya ya faɗi sumamme. Yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan ya farfaɗo, Jakada ya ce masa, ba na so a ganka domin jama'a na iya maka ko na iya kama ka su yi maka wulaƙanci kafin ka ga Laila. Ga wani kango can ka shiga, ka zauna a ciki ka huta domin ka yi tafiya mai yawa. Zan isar da saƙonka ga Laila yanzu nan. Majnun ya yarda da shawarar Jakada ya shiga kangon nan ya zauna, zuciyarsa na harbawa kamar ta tsage. Sakamakon tafiyar da ya sha duk ya yi futu-futu. Tufafinsa sun yi jawur da ƙura, gashin kansa duk ya kukkulle, ga ƙafafunsa sun yi fato-fato da ƙura da faso da kaushi. Gashi nan dai yar bajila da shi. Duk da haka, da ya tuna cewar yana garin da Laila take, gaba ɗaya sai ya ji ransa ya yi fari fat, ya cika da murna da farin ciki, zuciyarsa ta cika da bege, ya riƙa rera waƙoƙi yana cewa, na aika saƙona wajen masoyiya, zuciyata da rayuka na gaba ɗaya, na miƙa su dukkansu a wajen ki Gimbiya, ke ce tawa haƙiƙa na faɗi gaskiya, na sallama miki kaina lahira da duniya. Daga nan sai gajiya ta kama shi, ya ji yana so ya kwanta, to amma sai ya riƙa tunanin shin a wannan ɓangare Laila take, domin baya so ya kwanta inda ƙafarsa za ta riƙa kallon jihar da take, domin a wajensa hakan cin amanar ƙauna ne. Zai iya shurinta bai sani ba. Ya tsaya yana tunani shin tana gabas ne ko yamma ko kudu ko kuwa arewa. Duk inda ya sa kansa sai ya tuna ƙila a wannan ɓangaren take, sai ya yi maza ya sake waje. Daga baya sai ya samo igiya ya ɗaura a ƙafarsa, ya samu gini ya ɗaura ƙafar, sannan ya zamana yana reto kamar jemage. A wannan yanayi kuma bai fasa rera mata waƙa ba yana cewa, hajjina da umarata na wajenki, makkata da madinata su ne ganinki, baitul maqdis wurina murmushinki, arzikina duk ni dai in ga dariyarki, na sallama kaina gaba ɗaya a wurinki. Kishin ruwa da na damunsa amma babu ruwa a kurkusa, haka ya haƙura wurin bege na hura shi, tana ƙone masa sassan jiki da zuciya. Jakada ya yi sallama ƙofar gidan su Laila ta fito, ya ce mata, na yi ƙoƙari da gaske domin na yi miki magana game da masoyinki Majnun, wanda ban taɓa ganin tamkarsa ba a fagen su. Ya kwashe labarin duk yadda suka yi ya faɗa mata, sannan ya ƙara da cewa yanzu haka na bar shi a bayan gari domin gudun kada a wulaƙanta shi idan jama'a suka gan shi. Da Laila ta ji haka sai tausayinsa ya kama ta, ta tafi wajen uwar goyonta ta ce mata, me yake faruwa ga mutumin da ya yi tafiyar mil 120 a ƙasa ba tare da ya huta ba? Tsohuwa ta ce wannan mutumin ba zai rayu ba, mutuwa zai yi. Laila na jin haka sai ta ji ta shiga damuwa, ta sake ce mata, babu wani magani ɗaya ne a sani na, dole ya sha ruwan saman da aka ajiye shi aƙalla shekara ɗaya, kuma dole ruwan ya zamana maciji ya sha daga gare shi, sannan ya ɗaura igiya a ƙafarsa ya zamana kansa na kallon ƙasa zuwa wani lokaci. Idan ya aikata hakan wataƙila zai tsira da ransa. Ta ji haka sai ta yi tagumi tana cewa wannan magani akwai wahalar samu, kai ba ma zai yiwu ba. To ta ɗaga hannu sama tana roƙon Allah ta ce, ya Allah mai ƙulla soyayya, mai bayarwa mai hanawa, ka taimaki Kaisu Majnun ya samu wannan magani. Ta shafa sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce soyayya ba ta da magani sai ita kanta. Allah da ikonsa Majnun na rataye da ƙafarsa a sama, ta kishirwa na ta'addabarsa, sai ya kwance igiya ya tafi neman ruwa. Bai samu ruwa ba sai wani tsohon kasko ya gani a lungu, ya tarar wani zabgegen maciji na shan ruwa, ya kore shi sannan ya kafa kai ya shanye ruwa gaba ɗaya. Ya samu waje ya zauna yana waƙe-waƙensa. Da gari ya waye Laila ta shirya abinci mai rai da lafiya, ta kirawo kuyanga a boye, ta faɗa mata komai sannan ta nemi ta kai wa Majnun inda yake a bayan gari, kuma ta ba ta saƙon a faɗa masa cewar ita ma tana nan tana ƙaunarsa kuma tana son ganinsa, amma da zarar ta samu dama za ta zo ta gan shi. Yayin da kuyanga ta je wajen sai ta tarar da mutane biyu, ɗaya ya haɗa kai da gwiwa kuma duk ya rame da kansa nan duguzun, ɗayan kuma mai ƙiba ja'ur da shi, sai dai ya manyanta. Kuyangar ta dube su duka biyun
ta ga babu wanda ya cancanci Laila ta so shi, ita kanta ma ta ji duk ba su kwanta mata a rai ba, balle kuma Laila. Duk da haka, domin cika umarni sai ta ce a cikin ku waye Majnun. Mai kibar ne kaɗai ya ji, sai ya taso wajenta ya ce me ya faru, sai ta nuna kwandon abinci ta ce cewa aka yi na kawo masa wannan daga Laila. Nan da nan ya karɓa abinci yana cewa ni ne Majnun, ta faɗa masa saƙon Laila. Ya yi mata ɗan wasa haka sannan ya sa abinci a gaba, ya cinye, ya rage wa Majnun ɗan kaɗan. Daga wannan rana kullum sai ta kawo masa abinci da saƙon baka, shi kuma sai ya cinye ya rage kaɗan domin Majnun. Kullum Laila kan tambayi kuyanga me ya ce ki faɗa min, sai kuyanga ta ce wai ya gode madalla da abinci. Laila ta shiga kokonto, anya ko Majnun ɗinta ne. Bayan kwana 3 da ta gaji sai ta ce da kuyanga, yaya kika ga kamannin Majnun ɗin? Kuyanga ta ce wani mai ƙiba yana da saje da ƙasimba, ya manyanta. Farat Laila ta ce wallahi ba shi bane, wannan jakada ne wanda ya kawo min saƙonsa. Majnun ba tsoho bane kuma ba shi da ƙiba. Ta dubi kuyanga ta ce su nawa ne a wurin? Kuyanga ta ce su 2 ne. Laila ta yi ajiyar zuciya ta ce to yau ba za a kai abinci ba, amma zan sake musu wata jarabawa domin mu gane Majnun na gaskiya. Ta ba ta wuƙa ta faɗa mata abin da za ta yi da ita. Wannan shine ƙarshen littafi na 3. Insha Allah za mu ci gaba a labari na gaba.